in ka zamo wani kar da ka ce komai baba ya kai komai kai ma kai tankar shi in ka zamo wani kar da ka ce komai baba ya kai komai kai ma kai tankar shi kan lokaci na baba kai ne kakaci zai sha wahala a rana domin ya samu kaci zai manta siga da tsegumin jama'a da su yi zai nema halal haram akan ka baya kwadai tun farkon ciki na yake daɗa wainiya da ni an zo an haihu ma yana daɗa fama da ni ga mata da yan uwa na gaba ɗaya da ni dukkanin bukatunmu baba muke cewa yayi kullum ya tashi duk akai da yake nazari shi kadai ne wanda za na kalla da alfahari sai ban sana'a domin ya sa na zamo jarumi baya so in wahal da sanda ya bar duniya ya manta mafarkan shi kai da yake ta gumi ba da kuɗi akan na ce ɗayyo ilimi burin shi na zan mutum da za a yi alfahari shugaba ko malami ko na sama a tajiri kowa ya san da so irin na uwa da ta mai amma ba uba ya kansa daukar da kansa kaji ya jajirce akan mu bai cewa ya gaji addu'ar mu ya ilahi kai masa agaji kai masa duk tanadi gabanin ya kai wa'adi rahama ka daɗa ta can cikin kabarin sai ya ji duk daɗi na aljanna rabbi ka sa shi ya ji in ka zamo wani kar da ka ce ko